Assalamu alaikum. Sabon update daga Hausa Tech. A wannan waya da kuke ganin gashi nan na kwance ta, na cire batir ɗinta. LC7 ce wayan. To abin da yake faruwa shine ta ki ɗaukan caji kwata-kwata. An canza charging port kuma duk da haka nan ba ta yi ba. To abin da na yi shine a cikin batir ɗin akwai wani IC kamar yadda kuke gani gashi nan zan nuna gashi nan ina taɓawa. Wannan IC ɗin shine na cire sai na ja dalma daga ɗayan gefen zuwa ɗayan gefe. Wannan shine abin da na yi, da na gwada kuma na sa ta caji, ta ɗauki caji lafiya lau. Kamar yadda kuke gani gashi nan ina taɓawa. Idan irin haka ta faru, wannan shine abin da za ku yi, sai ku cire IC da ke wajen, kada ku bar wajen haka nan. Sai ku bi wajen da dalma ku ja daga gefen zuwa ɗayan gefen. Insha Allahu idan kuka yi hakan zai yi. Ci gaba da following na wannan shafin domin samun irin waɗannan abubuwan da suka shafi dabaru na gyara da kuma